Gwamnan jihar Akwa Ibom ya ƙara tabbatar da shirinsa na sauya sheka daga PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Fasto Umo Ino ya ce har yanzu yana ƙaunar PDP amma dai lokaci ya yi da ya kamata ya matsa zuwa mataki na gaba. Gwamna Ino ya yi wannan furuci ne a wurin liyafa ta musamman da aka shirya domin bikin cikarsa shekara 2 akan gadon mulki. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnan jihar Akwa Ibom Fasto Umo Ino ya sake nuna alamar cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar PDP. Gwamna Ino ya bayyana alamar cewa zai sauya sheka daga PDP zuwa APC duk da dai bai ambaci sunan jam'iyyar da zai koma ƙarara ba. Gwamna Ino ya nuna alamar barin PDP da yake jawabi a wurin wata liyafa da aka shirya a Uyo. Gwamna Ino ya jaddada cewa yana matuƙar ƙaunar PDP amma lokaci yayi da zai barta, in ji rahoton jaridar Vanguard. An shirya liyafa ta musamman da daddare a ranar Alhamis domin bikin cikar gwamnan shekara 2 akan gadon mulki. Gwamna Ino ya sake jaddada ƙaunarsa ga PDP amma ya yi nuni da cewa lokaci ya yi da zai ci gaba da tafiya a hankali zuwa mataki na gaba. Ina girmama jam'iyyar PDP, ina ƙaunar PDP, amma kowa ya san yadda abubuwa suke tafiya. Don haka duk abin da ya faru, duk inda tafiyar rayuwa ta kai ni, zan ci gaba da ƙaunar ku. Mun gina kyakkyawar zumunta kuma za mu ci gaba da kare ta, a cewar Umo Ino. Wace jam'iyya gwamna Umo Ino zai koma? Tunda aka fara raɗe-raɗin sauya shekarsa, gwamna Ino ya rika kaucewa ambatar APC kai tsaye, duk da ya fito ya bayyana goyon bayansa ga shugaba Bola Tinubu. A rahoton jaridar Premium Times, gwamna Ino ya ƙara da cewa idan kuna da wani taro ko wani abu da kuka shirya za ku yi, ku gayyace ni, zan zo, zan kasance tare da ku a kullum, amma lokaci yayi da zan motsa zuwa matakin ci gaba. Wannan ba zai shafi komai a jihar mu ba siyasa ce ke jagorantar yadda muke mulki ba. Sannan gwamnan ya jaddada buƙatar haɗin kai yayin da yake kira ga haɗin kai tsakanin shugabannin siyasa. Umo Ino ya ƙara da cewa ina son ganin dukkanin shugabannin jam'iyyunmu na zaune tare kamar haka ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba. Dole ne mu sanya Akwa Ibom a gaba. Mun san akwai 'yan Akwa Ibom a cikin PDP, APC, YPP da IPAC. Abin da ya fi muhimmanci shine mu tabbatar da wadatar abinci, tsaro da jin daɗin jama'a. Ajandar da na bullo da ita wato RSA tana samar da dukkan waɗannan abubuwa. APC da PDP duk manufarsu ɗaya ce, a cewar gwamna Umo Ino. A wani labarin kuma kun ji cewa gwamnan Akwa Ibom Umo Ino ya yi ikirarin cewa dukkan jam'iyyun siyasa manufarsu ɗaya ce, babu wani abu da ya bambanta su face suna. Gwamna Ino, wanda alamu suka tabbatar yana shirin sauya sheka, ya yi ikirarin cewa APC da PDP duk abu guda ne domin manufarsu ɗaya a siyasar Najeriya. Ya kwatanta jam'iyyun siyasa da tsani wanda ake takawa domin a ci zaɓe, amma bayan mutum ya yi nasara zai zama shugaba ga kowa.